ɗan kalli mashahurin turaren Umul Jinnu mai sauke naira miliyan 30 kacal a cikin kuma minti 30 kacal nan take a cikin sauƙi. Wannan shine turaren Umul Jinnu. Insha Allah Rabbi ana amfani da shi wajen yin tasarrufin kuɗi, yana sauke naira miliyan 30 kacal a cikin minti 30 kacal. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna kowa fatan alkhairi, muna farkon nan ba ƙarshen nan ba tsakiyar nan ba, muna kowa fatan alkhairi kamar da ake mana fatan alkhairi. Masu kiran mu suna tura mana saƙonni ta, masu kiran mu suna mana tambayoyi, masu kiran mu suna saka mu aika masu yabon, masu kuma biyo mu ta WhatsApp domin ƙarin bayani. To insha Allah Rabbi kamar yadda muka saba shigo muku da manya-manyan mashahuran hanshaƙan gingima-gingiman asirin tasarifai da kuma asirai kala da kala a cikin wannan gida na mai albarka. To insha Allah Rabbi kamar yadda muka saba shigo muku da manya-manyan asirai, to yau muna ɗauke da asirin tasarifin kuɗi. Wannan turare ne na Umul Jinnu, na Umul Jinni. Yana sauke naira miliyan 30 ne kacal da izinin Allah kuma a cikin minti 30. Insha Allah Rabbi ga nan ba nan kamar da kuke gani za ku iya neman mu ta WhatsApp don ƙarin bayani. To insha Allah Rabbi masu neman kuma samu ayyuka daban-daban za ku iya neman mu a kowane wani lokaci. Insha Allah Rabbi kuna neman mu kowace irin buƙata gare ka da izinin Allah ta riga ta biya saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya yassare mana baiwar wannan biyan buƙata na ka da izinin.